ya kamata a ce ku sani ko kuma ku tabbatar da cewa kuna tare da mu, kuma ko da wani lokaci muna taho muku da wasu tsare-tsare ko muna taho muku da bayanai kamar yadda kuka sani CEDEAO da cewa ECOWAS da l'Union Africaine suna baya ga la Guinée don ganin cewa an ba su Alpha Condé a cikin hannuwansu su tafi da shi inda za su tahiya ko kuma su fitar da shi daga Guinée. Sojojin Guinée sun ce Alpha Condé ba zai taba hita cikin ƙasa ba, kuma shina nan tare da su, shina cikin hannuwansu kamar yadda CEDEAO ta sa pression ga sozawa da su mika shi, sun ki su mika shi kuma sun yi kunna uwar shegu, sun ce ba za su mika shi ba kuma ba za su taba mika shi ba. Dan shi CEDEAO ta cire hannunta, ta cire bakinta ga abubuwan da suke yi da dan kasarsu. Kenan CEDEAO ba ta da gaskiya. Ke da kice kin samu mutum ambargo, to menene kuma na gudu baya gare shi baki mutumin da suke rike da shi. Kenan ya kamata a ce CEDEAO wannan ta yi aiki kamar yadda ya kamata, kamar yadda an kasan CEDEAO tun farko. Ba wai yanzu suna zakkuwa suna caccanza mutane al'amura, suna yi mu mutane kurwake kamar suna taimaka ma 'yan ƙasa ne, bayan kansu ne da kuma turawa suke yi ma aiki. Haka kuma aka zalika Mali, ita ma Mali ta ƙibin umarnin da kuma tilasawar da CEDEAO ke yi mata. Kenan dole ne CEDEAO ta koma bisa aikinta in dai tana son transition, so bi umarninsu, amma da zaran suna bisa kan bakansu su ma transition ba za su sauka ba insha Allah. A duka muka zo ƙarshen wannan ɗan bayanai namu, ku kasance tare da mu kuma ku raba waɗannan bidiyo don domin waɗansu su shigo ta cikin wannan shiri da muke yi kowane marice kowane safiya da rana insha Allah.